alƙalman ma'aikatar ilimi ta ƙasar Nijar na shekara ta 2023 dai sun nuna da cewa akwai malaman makaranta kimanin 117 tun daga na makarantun reno zuwa na sakandare babba a ƙasar ta Nijar, waɗanda ke ba da ilimi da tarbiyya ga ɗalibai kusan miliyan 4.5 a faɗin ƙasar. Sai dai kuma duk da gudunmuwar da suke bayarwa wajen gina al'umma a ƙasar, rayuwarsu ta kasance a cikin kunci a cewar malama Aishatu Abubakar, wata malamar makaranta a birnin Yamai. To a yau gaskiya malamin makaranta yana cikin wata irin rayuwa. Ga albashin bai kai ya kawo ba, surtu in an diba dan kwantaragi a ce an biya ka shikka 100 a wata. To shikka 100 ma gwamnati ba iya ba malamin makaranta su akan lokaci. La lutte, l'intégration à la fonction publique. Da za ka dai lokaci zuwa lokaci malaman makarantar kasar ta Nijar na gudanar da tarukan gangami da ma fitar da jerin sanarwoyi na neman gwamnati ta share musu hawayensu kan jerin waɗansu bukatunsu da ke a gabanta. Jariri Labo Saidu na daga cikin shugabannin daɗiyar ƙungiyar malaman makarantar Nijar. Ko matsaloli muna da su da yawa, amma abin da muke so ga yanzu a shayi hawaye da gaugawa shine na harin akwai 'yan kwantaragi a ɗauke su aikin dindin saboda akwai wanda suka yi shekara wajen 20 suna koyarwa. Na biyu shine akwai wasu alawasu da ake ba duk ma'aikacin gwamnati na Nijar, to shi ma shine ya makale. Muna ganin kuma abubuwan ko mu ne ake gwada ma bambanci saboda kingin ba wanda ba malaman makaranta ba da sun zo ba su da bata matsala ba. Sai dai Malam Sharif Yusufu, ɗaya daga cikin shugabannin kungiyoyin kwadago na malaman makaranta, ya ce babban abin da ke ci musu tuwa ƙwarya a yanzu a ƙasar ta Nijar shine da matsalar tsaro ke barazana ga makomar rayuwar malamai da ma fannin ilimi baki ɗaya a waɗansu yankunan ƙasar. In ka dibi yankin Talabiri kadai kusa da makaranta 1000 suka rufe kohonsu saboda matsalan yakin tsaron nan da adakwai. To cikin irin wannan tahiya ka gani malaman makarantu suna cikin haɗari sosai. In ka ci cikin shekarun da suka wuce mafi yawanci mun kirga malaman makarantu da dama da suka rasa rayukansu cikin yankunan nan. Wa'ansu kuma sun samu rauni, wa'anda ma wa'ansu habba za su iya ci gaba da koya aikinsu na malaman makarantu ba. Shi ma dai wannan malamin makaranta da ke aiki a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jihar Talabiri da ya buƙaci a saka sunansa, ya bayyana mawuyacin halin da suke aiki a cikinsa. Mu mutane ne masu shiga ido, kuma mutanen ga kun san da mutanen su na hari wanda suke nema su ne likita mushanni. Kun ga nan akwai babban matsala, kuma gashi an gari ba masu ɓoye mutum ne ba, da an zo an neme ka ana ganin ka. Tunda kannan mu ne, ɗiyan mu ne, yaran mu ne, ina kokari muna ba su ilimi daidai gwargwado malgire tashi hankalin ga tunda kaga matsala tare da iyali wanga abubuwan abu ya taso dai sai da a ce dai Allah ya gyara. Nan dai muna addu'o'i. Sai dai duk da kalubalen da malaman makaranta suke fuskanta a kasar ta Nijar, sun ce a shirye suke su koma karatun sabuwar shekara da zai fara nan da 'yan makonni masu zuwa, wannan kuwa domin tsira da martabar ilimi a kasar.